Isn't it a cututtuka da magungunasa? Duk na mijin da yake shekara 20 da birkin ya yi aure. To laifin an cutar da take damun sa daidai ne da wanda yake shekara 60 ko 50. Shine cuta na da'afin jinsi. Daukewar sha'awa ga majinyaci. Kullum idan kana majinyaci aka ce yau kana fama da matsala na daukewar sha'awa, abin da malamai suke karɓo shi ne ba magani shi ne za ka fara tunani ba, sai ka duba ka ga menene abin da ya kawo maka sanadin wannan matsala. Cututtuka da yawa suna haifar da shi. Yanzu ka ɗauki cutar sanyi aka su kashi uku, duk tana haifar da daukewar sha'awa. Na farko akwai cuta wanda Turawa suke ce mata UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo za a iya samu a jikin ɗan shekara biyu, za a iya samu a jikin ɗan shekara uku, za a iya samu a jikin ɗan primary, za a iya a jikin ɗan secondary, za a iya samu a jikin ɗan jami'a. Kuma wannan cuta suka ce daga wannan cutar yana iya sababar wa ɗa namiji da ciwo da yawa. Yana iya sababar wa ɗa namiji da matsala na mutuwan ƙwayoyin halitta. Yana iya haifar wa ɗa namiji cuta na prostate enlargement. Ita kuma cutar prostate ba cuta ce wadda take alaka da diabetes ba, cuta ce da take alaka da yawan fitsari tare da rage wa namiji kuzari tare da ɗauke masa sha'awa. Da wannan ciwo na UTI wasu hanya ce aka fi kamuwa da ita. Hanya mafi yawa gaskiya an fi kamuwa da shi daga matsaloli na banɗaki. Shi yasa ma babban malami Dr. Muzaffar mai littafin Nabatatu Tibbiya Zakarata Al-Qutubu Samawiya ya ce duk ɗan da yake fitsarin kwance ba a nasabta masa aljini a jikinsa, ana duba cutar UTI ne take haifarwa. Domin duk yaron da yake fitsarin kwance in ka bincike shi za ka same shi da abu guda uku. Na farko za ka same shi da ciwon ciki, na biyu za ka same shi da yawan fitsari. Daga cikin ɗaki zuwa ban ɗaki za a ga yana saurin sake fitsarin a jikinsa. Suka ce ta wannan cuta fitsarin kwancen yara yana alaka da cuta na UTI. To idan namiji magidanci ya kama shi menene alamansa? Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce sai ka ga namiji ya samu kansa wajen abubuwa kamar haka. Na farko yana sa masa yawan ciwon kai. Ha kawai mutum sai dinga samun ciwon kai lokaci zuwa lokaci. Na biyu sai ciwon baya. Na uku za ka ga magidanci yana fama da ciwon mara. Na huɗu za ka ji magidanci yana cewa yana fama da ƙaiƙayi na matse-matse. Na gaba za ka ji magidanci yana cewa in ya zauna yana da basir, amma malamai suka ce ba basir ba ne mafa, duburar ce za ta dinga ƙaiƙayi wanda dole sai ya sa hannu ya yi susa. Sannan za ka same shi yana yawan fitsari, in yanzu ya je fitsari to ana jimawa zai buƙaci ya sake fitsari. Sannan fitsarin kuma yana zuwa da canjin kala guda biyu, yana zama ya canza kala ko ya yi ja, wani yakan fita masa da kumfa, wani kuma yana ɗan zarni-zarni na wari. Sannan in ya gama fitsarin kuma duk lokacin da ya sake zuwa wani fitsarin zai ji yankan bakin al'auransa na masa zafi. Sannan idan magidanci ne kuma duk sha'awan da yake da shi tsakaninsa da iyalinsa, gab da ya zo zai shiga jikin iyalinsa zai ji ba namiji ba. Kuma in aka ɗauki lokaci ana masa wasa yana samun rauni. Sannan kuma yana haifar wa namiji saurin biyan bukata lokacin da yake tare da iyalinsa. Sannan idan ya gama biyan bukatan kuma zai ji jikinsa ya mutu. Wani har da ƙishin ruwa, wani zai ji ya gaji, wani kuma a lokacin an ce sake koma ba zai iya ba. Sannan bayan da ya biya bukata idan ya je fitsari kuma tun daga ranar da ya sadu da iyalinsa har kwana biyu zai dinga jin lokacin fitsari bakin al'auran yana fita da zafi bakin ramin. Sannan yana sa jikinsa na zafi. Sannan yana sa yawu ya dinga cika a bakin mutum kamar zai yi amai. Sannan kuma yana sanya mutum wani lokaci sai dinga samun ƙaiƙayi na ido ko ya dinga jin kamar jikinsa wani kiyashi na tafiya. Wannan cuta idan mutum yana yaro daga abin da yake fara masa yana haifar masa da fitsarin jini.
bayan da ya fitsarin jini kuma zai girma yana samun matsala na kankancewan gaba kuma ko babban magidanci yake samun wannan ciwo za ka ga al'auran sa na kankancewa kuma wani lokaci zaka ga wani ruwa na fita daga gaban namiji wannan ruwan malaman tukiyo suka ce bai daga cikin mazi ko wadi domin shi wancan ruwa yana zuwa ne fita fakkar au nazarihi au ghairihi tunani ko kallo ko makamancin sa kana sha'awa sai ka ji abin ya fito amma shi wannan haka kawai yake fita wannan ciwo na UTI in yayi nisa a jikin ɗan namiji yana haifar masa da kidney infection in yayi nisa zaka ji gefen bayan mutum daga nan haka kawai na kamawa in a Maiduguri ne ya fi tsari sai a ce rana wannan UTI ne sannan lokacin da ya fara kama kodan mutum kuma mutum zai samu kansa cikin damuwoyi da yawa shi yasa Allah ya saka ba diktar muzaffar da alkhairi yace daga lokacin da ka samu kanka wajen yawan fitsari ka samu kanka wajen tashin zuciya ka samu kanka wajen ciwon kai yace kar kai wata sai bada mafita akan itatuwa guda uku wanda a gefe fa kuma matarka ita ma za ta iya kamuwa da matsalanci makamancin irin waɗannan cututtuka domin ita kuma yakan canza mata da uduwi sai kaji an ce a likita an je an yi scanning an ce tana da PID infection jama'a wannan ciwo yayi zama fitina a tsakanin al'umma har ya kai ga yana rudar da masu magunguna suna hukuncin aljini ko sihir domin daga cikin alamomin da yake zuwa wa mace kai in kaga alamar idan baka da tsananin bincike da tunani sai ka hukunta aljini ne ko sihiri domin daga cikin alamar da mace take samun kanta a cikin na farko shine kaddara yanzu kana da budurwa ta al'ada kowa sai ya san dace al'ada ta dinga kuka da murkusu suna ciwon mara sannan ga yawan ciwon kai ba ta da lokaci kullun tana ciwon kai sannan zaka ji kullun tana cewa maran tana ciwo sannan in ta zo fitsari ita ma tana samun zafi sannan kuma wani kalan ruwa na fita daga bakin ta nau'i biyu ko ya zama mai kauri ko ya zama kuma bai da kauri amma yana fita da wari kuma yana canza kala da kore-kore to wannan yarinya lokacin da tayi aure in tana da wannan cutan ranar da mijinta ya fara saduwa da ita abinda za ta fara shine jini domin ko mace tana da miji in har tana da wannan ciwon ana gama saduwa da ita bayan minti ɗaya minti biyu tana tsugunawa za ta yi fitsari za ta ga ɗan jini ya dugo a jikinta kaɗan sannan wannan ciwon yana ɗauke wa mace sha'awa duk lokacin da mace take da wannan ciwon mijinta yana saduwa da ita ba dan tana so ba wahala take sha sannan kuma shi ma namijin yana saduwa da ita ba bukata yake biya ba wahala yake sha tunda yana gama saduwan kan yankan kaciyan sa zai zamto yana masa zafi da radi wani in aka kwana biyu ma kan al'auran sa zai dinga saba wani kuma kuraje suke fiso masa kan al'aura sannan wannan ciwo duk lokacin da namiji ya sadu da mace cutar yana haifar da abu biyu na farko shine kana shiga jikin ruwa mani mutum yana shiga jikin mace yana gangarowa kuma namiji yana lalata masa mani shi yasa aka ce yakan sama masa naqs na haywanatul manawiya kwayoyin halittar sai su lalace sai ga ruwan mani mutum ya zama kaman dusa da ruwa ko kaman ka tauna kwakwa ka zubar da ruwan kwakwa kalan ruwan daban tukan kwakwan daban wannan ciwo in mace tana da shi lokacin da mijinta yake saduwa da ita in ya fara saduwa da ita karshen saduwan zafi take sha saboda duk wani abin da yake jikinta ya bushe yanzu tsakanin fata da fata suke goguwa a jikinta ita wahala shi wahala sannan kuma wannan ciwon yakan sanya wa mace haka kawai ta dinga fitar da ruwa yana sa gaban mace ya dinga kaikayi yana sa kuma nonon mace ya cika kuma ya dinga fashewa haka kawai matar ka bata shayarwa rabanta da aihuwa shekara biyu uku amma in ta matsa nonon ta zai ruwa ga sa mace kaikayin ido ga sa kaikayin kunne ga sa kadewar gashi wannan ciwo idan matan ta haifi da ta samu ciki to da kai da ita ba kwanciyar hankali ta dinga fitar da ruwa daga jikinta ta dinga complain ciwon baya ta dinga ciwon kai ta dinga yawan zubar da yawu sannan idan ta haihu kuma wannan cutan yana illa ma dan da yake ciki shine zaka ga an haifi da jinjiri ya zo duniya da kwanaki
sai kaji kawai yana ciwon ido sai kaga jinjiri na kwantsa duk maganin asibiti da za a yi babu wani waraka da za a samu domin ko an bada magani ya warke in zai tsotsuruwan nonan ciwon sa ya dawo zaka ga jinjiri kuma kunnan sa na fidda ruwa da ga jinjiri na matsalan fata a ya kasa a karo guda uku za ga jinjiri wannan a ajiye kar mu yi tallama kamfanin ruwa za ga jinjiri idan sa na kwantsa kunnan sa na ruwa a ce na da ciwon kunni sannan jinjirin da aka